A kwanakin baya ne jarumar fina-finan kudancin Najeriya, Halima Abubakar ta wallafa wani saƙo mai sarƙaƙiya a dandalin sada zumunta. Bayan ta wallafa saƙon, masu bibiyar shafinta a dandalin sada zumunta sun roƙi jarumar ta fassara kalamanta domin su fahimci ma'anar da ke cikinsa. A yayin tattaunawarta da jaridar Punch akan ma'anar saƙon da ta wallafa, jaruma Halima 'yar asalin jihar Kogi ta bayyana cewa kaso 40 na maza masu aure a Najeriya suna neman maza a boye ne. Muna da maza fiye da kaso 40 masu aure a Najeriya da ke neman maza, ko kana son yarda ko baka son yarda, wannan magana haka take. Babban abin haushin shine hatta iyalinsu ba san da hakan ba, sun ɓoye musu, suna jin tsoron bayyana musu irin halin da suke ciki. Haka suke saka matansu irin cututtukan da suke kwasowa. Ni ana wa ganin zai fi kyau su fito fili su faɗi gaskiya halinsu, su saka bukatunsu a gaba fiye da komai. Jarumar ta wallafa cewa kar ku yi saurin zargin mutanen da ke yawan neman maza. Wasu daga cikinsu maza suke bukata ba mata ba. Kar ka illata kanka, ka karkaɗe ƙurar jikinka ka ƙara gaba. Sannan ta ci gaba da cewa idan kuma haihuwa suke bukata kawai, za su iya ɗaukar reno. Abin haushi, wasu daga cikinsu ma suna da yara da yawa, amma duk da haka suke neman maza. Na daɗe ina ankarar da jama'a hakan, yanzu ne lokacin da zan yi magana irin wannan. Na san maza masu aure da yawa da ke neman maza da mata. Ina faɗar hakan ne saboda gaskiya ne. Masu irin wannan halin ne ke ƙorafi akan magana ta. Me yasa namiji zai tausaya mace haka kawai? Ya nemi wannan ya nemi waccan. Me yake nema idan ba namiji ba? Mafi yawan 'yan Najeriya munafukai ne, ba sa son karɓar gaskiya. Ni Halima Abubakar na faɗa cewa akwai maza masu aure da ke neman maza da mata su taimaki rayuwar na gaba ta hanyar bayyana halinsu. Idan kuma ba za su iya ba, su haƙura da aure kawai, a cewar jarumar.